ashe so bai da magani. Soyayya, soyayya, soyayya ce. Soyayya ta shige cikin raina ta hana ni yin barci. Soyayya ta shige a cikin raina ta hana ni yin barci. Ke nake gani karki bar ni ni, kin gani akan ki sai in je jihar Bauchi. Alkawari na gare ku ya zo, kun san almajiri da kanzo. Yau dai kwamara diga shi na zo, aina ma ba kamar na tozo. Sai na kirawo Khadija na zo, ina ta shaki zo kin ji masoyiya. Ai dole in shiga damuwa idan har ban ganki ba, gani yau na shigo gari ganin masoyiya.